masu rabon duniya da kiyama ne. Ummul Shirafa tanadinki azimun ne, ƙaunarki a rai ta jima da yin zane. Ya babbar halara ni ma rike niki nuna ni, suturar matsaraita wa ya je bai warke ba. Ya masu akwai jaraban kayan rabba, girmanki daban zana faɗa musu yar abba. Darajarki daban irin ki san ba za a yi ba. Yar gidan asali kwarjini da kamalarta, kuma ga ladabi zuwa da ɗabi'arta. Kyakkyawa ce in ka ganta a abbanta, ta haɗe cub irin ta babu ba za a yi ba. Makurar kauna da rabbi ke yi wa bawansa, ke kauna kika sauka a turbarsa. Ke babban lamari a yaga nabiyansa, wanda a komai ya ce ya keɓe sa. Shi ne fardi a zahiri ban ɓoye ba, me walakaddi da alina san bai sauya ba. Miyoyin naka ne ba za a gane hakikar ba, sai ɗaiɗaiku waɗanda kan bai kulle ba. Ke juna nazari ta jin uwa ba tsaye ba, ke digimin nisan jifa bai wuce fadi gas ba. Fadi ta faru da su ta fara ummadi, in ka kita da kai da Allah kun kudu.